Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya kuke? Kamar dai yadda kuka sani, wannan TV tamu mai suna ROGOGO TV, wadda ta saba kawo muku bidiyoyi akan tutorial na Android, abubuwan da ya shafi cikin Android da kuma 'yan kwamadiddika da ake kawowa. To yau shine ya na ƙara kawo mana wani sabon bidiyo akan yadda za ka magance matsalar da take damunka a Android ɗinka. Kamar haka, za ka ga wani yana amfani da Android ɗin amma kuma ta mai jakin, ya rasa menene matsalar wannan jakin ɗin da take mai. To shine yau na ce to bara na yi wa 'yan uwana bidiyon da za su magance wannan matsalar ta hanya mai sauƙi ba tare da sha wahala ba. Insha Allah wai za ta daina mai jakin. Amma kafin nan, da Allah, in yau ne farkon zuwanka wannan channel tamu mai suna ROGOGO TV, ina so ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, ko kuma ka taɓa ziyartar channel ɗin tamu baka danna mana subscribe, to ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin bidiyoyinmu na san in dai ka danna suna burge ka. Saboda haka gaba daga mun yi za a sanar da kai cewa ROGOGO TV ta yi sabon bidiyo. Mu je mu fara aikin. Da farko dai za ka shiga setting ɗinka, na setting, yawwa. Bayan ka shiga setting ɗinka sai ka jawo ƙasa, ka jawo ƙasa, ka jawo ƙasa, sai ka zo daidai nan inda aka sa about phone ɗin nan. Bayan ka shiga about phone, sai ka shiga about phone ɗinka, sai ka zo ka shiga ka nemo inda aka sa build number, ga nan a ƙarshen ƙasa an sa build number. Bayan ka shiga nan inda aka sa build number, sai ka shiga build number ɗin, sai ka daddaba shi kamar sau 7. Ka gani ga nan ya ce no need, you are already a developer. Sai ka dawo baya, sai ka sake dawowa baya. Idan ka danna baya, za ka zo ka shiga ka jawo nan sama, za ka ga inda aka sa more setting, ga nan inda aka sa more setting. Bayan ka shiga more setting, sai ka je ka ja ƙasa, za ka ga wani guri ne inda aka sa ma developer option, sai ka shiga nan inda aka sa developer option. Bayan ka shiga ja ƙasa ka nemo inda ga wani guri ne inda aka sa window animation scale, ga shi nan, sai ka shige shi, ga nan sai ka maido shi wajen animation scale 1.5, sai ka bar shi a yi wannan. Sai ka dawo, sai ga wani guri ne inda aka sa transition animation scale, sai ka sa shi ma, sai ka dawo, sai ka shiga, sai ka dawo inda aka sa animation scale 1.5. bayan ka sa, sai ka dawo inda, sai ka dawo ka bar shi 1.5 ɗin, sai ka shiga ga wani animation duration scale, sai ka sake shiga, sai ka shige shi ma, sai ka maido shi 1.5 ɗin nan, gashi nan, yawwa. To bayan nan za ka ga kana amfani da wayarka lafiya lau ba tare da ta nema jakin ba. Ko ina sai ka shiga ba wani jakin, duk inda ka shiga a ɗan lokaci za ta buɗa ma ba tare da ta baka wata wahala ba. Sanan zuwan ku dai wallahi.